be ma gonan naku yallo nan gonan sa ta kankana sai da na kare kwada gonan ce kudi ce babu nake to kaga tsiya aidi na zo daidai wata kunyar karshe na gyara ne baka baka ne kwantan jimuna ina sakin ta da na aika ta cikin gonan nan ai kankanan nan gaba daya sai ta yi daci sai ta koma guna ban yi bacin rai ba ina jin ka ina yin tusa rijiya ta kafe ka rena ka bare ku ran kai na ka da tsamiya ba adadi din tusa ta rena ya baci tusa kawai da bare ku a kwannan magariye ne guragu sun kai 40 suna zaman bara ina raraka tusa sai suka miƙe eh gurgu sai ya taka sai ji yayi kafa sun ji alburuhi a aha wanda da hankalinka shine malam Nuhu nan kan rijiya eh yakwa Allah ibaka nasara malam Nuhu Malam Nuhu mai turmuwa? Malam Nuhu. Eh. An gama. To saboda haka kai to billahi ladhi baka kida. Sawa dan asiyo kankare. Ya ranka dai. Asiyo ya shi da siminti. Da duwatsu. Asiyo kankare a tauce mata kashi. A? Ga tunan ta. Mun kashe mu za mu sai gwamnati mu kashe. Hau ka ce yi. Ga tunan ta. Ka to faka. Banni da shi. Kai ga watan nan. Kai. Kai ka fara. Ai ga tunan ta ga watan nan. Kai ka. Ga tannan tafi zan aiko daya a ya hakuri zan saka kai kul kai a ya hakuri kan kai mana wai ga tannan da tannan ga tannan ga tannan ga tannan ba ta aika ba ke ko na go